Ana samun labari ne? Idan ba a samun labari to yanzu ga labarin ya iso. To alhali ma kuma kafin ma ya iso ma, lallai mu ba mu taɓa zantawa baki da baki da shi ba, amma alkhairan nasa mun riga mun sani. Don haka kuma muna dukkan iya tafiyan da ya sa a gaba da shi da wakilansa duka muna goyon baya 100%. Don haka duk wani abun da ya taso a kansa, idan an zo kar ma a ce za a tsaya a kofar gida, a shiga cikin gidaje. Masha Allah, Shi ne fatan mu kenan da wannan wato bawan shi Allah. waye kenan? Shi abin nan shi dan mai fada, dan mai fadan Akko. Wato anan kana so ka ce mana cewa wannan gari dai gidansa ne. Insha Allah, ai na riga na faɗi na ce in ya zo kar ya tsaya a kofar gida, kuma wakilansa ma nan gaba in sun zo ba iyakansu zaure bane, har ɗakunan cikin gida suke. Allahu akbar. To ranka da menene sunanka? Sunana Abubakar Liman Awwaru, dan masanin Awwaru kuma sakataren digacin Awwaru. Alhamdulillah. To menene sunan wannan gari mai albarka kuma? Sunan wannan gari mai albarka Awwaru Mala Ali. Masha Allah. Kuma nan ne headquarter digacin. Masha Allah. To ranka da alherin wannan mutum ka taba jin alherinsa a doron kasa? Lallai ina jin alkhairinsa a doron ƙasa, domin menene, a matsayina na ɗan Akko na riga duk wanda ya cara idan dai zakara rai na sani. Nagode. Ko da daddare ne zan ji labari, ko ban je na gan shi ba za a kira ni a waya a faɗa mini. To don haka a mataki a matsayina ni tunda a fadan aka ɗauke shi aka bashi dan mai fada, to lalle wani abu ne, kuma akwai abun da shi mai girma Lamido Akko yayi tunani da shi da majalisarsa suka ɗauka da jama'ar Akko, domin shi mai girma Lamido Akko ba zai ba mutum abu ba sai yayi tunani a kansa, kuma sai majalisa ta yi tunani a kansa. To don haka shi din nan gwani ne, don haka gwanintansa irin abubuwan da yake irin abin nan taimakawa wajen abin nan gina masallatai, kamar irin taimakawa wajen abin nan jinyan jama'a, duk wannan muna samun labari. Allah ya saka da alkhairi. Don haka muna fatan kamar yanda yake yi a can, mu ma Allah ya sa muna da rabon wannan din, domin menene, Akko tana da yawa. Gaskiya ne. Ko ina ana tabawa. Gaskiya ne. In ba mu gani ba ma a yau ba ma wata ran za mu gani in Allah ya Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Amin. Muna godiya wakili sannan mai suna Abubakar Liman. Abubakar Liman daga wannan gari mai albarka, ya jinjina wa ainihin Dr. Alhaji Usman Ardo bisa dimbin ayyukan alkhairi da yake shimfiɗawa a doron ƙasa. Insha Allah. Kuma ya nuna mana cewa lalle mutanen wannan gari mai albarka suna tare da shi 100%. Ba mutanen gari ba, mutanen ƙasa. Mutanen ƙasa gaba ɗaya. Allahu akbar. Masha Allah. To Alhaji Usman Ardo, kaji da kunnenka. Ko ina muka zaga a doron wannan ƙasa ta Akko, kowa na yin ka. Ba wani abu ne ya jawo ma wannan ba, sai alherinka da kake shimfiɗawa domin Allah. Gashi babu kujera, amma kana abin da wadda masu kujeran ma wasu ba sa kamanta haka. Kuma kana tare da jagoran siyasar Arewa gaba ɗaya, Dr. Alhaji Muhammadu Danjuma Goje, jagoran siyasar Arewa maso gabar. Wannan ya ba mutane sha'awa sosai, ya ɗauki hankali. Allah Ubangiji ya dafa muku, mutane suna tare da ku. Wannan shine bayani daga cikin ɗaya daga cikin mutanen garin da ya yi tsokaci kan ainihin Dr. Alhaji Usman Ardon Akko. Allah ya bar zumunci. Muna godiya. Masha Allah.